alaikum. Amma alaikum. Wannan farfadan kuma na menene? Yunwa nake ji a cikin gidan nan, na gaji da yunwa a gidan. To ba ki hakuri, ba ki hakuri. Sanda zuwa. Yawa ina wuni? Lafiya kalau. Ba ki ganni ba ai. Ban ga zuwan ka ba. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gari. Lafiya lau. Wannan cokalin ba. Na wani aboki na ne wodani. Ai gane bari ka dan canza. Ko na rocket ne? Rocket. Ai kai wa abokin ka faɗa. Yunwa nake ji tun shekaran jiya a gidan nan ban ci wani abinci ba. To yunwa ba a hakuri? Kar ta hakura. Ta yi gauka. Daga makota su kamun abinci in ci shi ma ya zo ya samu ya ci. Yanzu dai magana ta kare. Ta ma rubuta Magana ce takarda irin ta sana'a to an same ta. Wace? Wallahi harkan bori za mu ko. Wace? Alhamdulillah. Dan sana'a da aboki nake yi kenan. Za ku yi? Za mu yi. Za ku yi dai. Ka zauna ba ka da shi, ni ba da shi. In dai ta wannan fannin ne gwaran zauna a haka. Wallahi ana samu. Gara mu je mu rika kiran aljanu wadda iska ta buge shi mu Allah ya tashe shi mu ne sanadi. Mai gida sana'a fa kowace iri sai kayi. Ki min hiru. Da kyan na samo ki. Na gaji da zaman nan. Da kyan na samo ki. Kar ki min raini. Sana'a sai kayi sana'a. Watan ki uku a turu. Idan ka bada a gaba, sai ga abin daidai. Abin fadi sa. Ai. Saboda haka sana'a sai kai. Sai dai matsala ɗaya ne. Sunan aljanu za mu rika kira idan muka yi kuskuren ɗaya. To jiki zai tsami. To ai ka ku ni ba zan kai kaina ban inda ban je ba. Ni kaina bai rike sunan na ba ma ballanta na rike sunan wata iska. To ai na gaya ma. Alƙur'an ma baka je ba iska za ta kai ka. Sai an jima. Alƙur'an. Shi ya ma ba ya shi ba. Baya danka. Sunan wani ya wuri. Wa Mr. Ajayi. Jogana. To alhamdulillah mai gida. Sana'a ya zo har gida ya same ka. Saboda haka ka san nayi. Dan ni yunwa gidan nan ta ishe ni. Ba zan iya zama da yunwa kullum ba. je ki ciki. Zan je amma ni abinci ne kawai ya zama dole ka nemi sana'a kai. Amma ko ya kalle ki ai ya san ba yunwa. Ba yunwa. Ai yunwa a ciki yake. Saboda haka dole kai sana'a tunda sana'a ya zo gida ya same ka.